Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi da muke na karatun Alƙur'ani, wanda insha Allahu a yau za mu yi karatu a cikin Suratun Nass. Wannan sura ce makkiya kuma tana da ayoyi guda 6. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. Abin lura a nan shine wanda za a kula da shi, wanda yana daga cikin kurakuran da ake yi shine rashin bambanta alifun da aynun, wa'inda su ne nan na zagaye. Mai karatu idan ya zo ya kamata ya bambanta alifun da ainun, ya faɗi su kowanne yanda ya kamata da yanda ake faɗin shi. Sai ya karanta قل أعوذ قل أعوذ برب الناس. abu na gaba shine da za a kula da shi shine Dhalun, wadda ita ma yana daga cikin kurakuran da wasu suke yi, suna haɗa ta da zayun maimakon Dhalun. Saboda haka idan aka zo, idan mai karatu ya zo sai ya karanta da قل أعوذ كي يجزو قل أعوذ برب الناس. abu na gaba shine a kula da nunun mushaddada, hukuncinta shine gunna. Duk inda aka ga nunu idan tana da shadda, idan aka zo za a mata gunna, kar a kuskura a ƙetare wannan gunnat. Saboda haka za a karanta bi rabbin nas, bin nas shine gunna. Aya ta gaba ita ma tana da nunun mushaddada, malikin nas. Aya ta gaba ita ma ta 3, ilahin nas. So insha Allah anan za mu dakata. Karatu na gaba insha Allah za mu ci gaba daga aya ta 4. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.